kai kake bani baiwa in na nema ka kara dabara ga wanda ya so yayi ma dabara to ka yarda in yi baiti gun gadarar gadara madubin halitta kau da shakka cikin lamarinmu ya alhakimu ita tafiya a cikin shaninka ya al'alimu kare mu kar makiyanka su ga karshenmu don isar wanda bai da sa'a a dukkan halitta madubin halitta ne madubin halitta rabbu sallu ala amar sirajul muniri rayuwar masu rai rahama ga bayin kuburi kai salatin iya adadin nufin masu kairi alihi har sahabu da shurrafa wa alkairi sai da ku shurrafa zara babar mukami taiwa girma kafa ita ke rabon du mukami kuma umari ne kara toshe huji da rami tsara dai da ku komai na ce za a bani faɗi mata ishe namu ne madubin halitta wai mazan koko matan da'irar kau da shakka dandalin sa da mai sogun abun so hakika kai ku zo ma jirgin nuhu tun kan a tuka na yi alfahar zan mutu ne ina yin dariƙa shehu tijjani shehu wai mabuɗin ko murfin ina za a kama mun sani dai miyar girma alamar ta nama kai ku tafa dawar faruku yau ta yi nama na yi tsindin cikin bara makogin karama shehu bara mashi ne madubin halitta kai ashe rayuwa ta raya Allah ya raya alkhairin sani malami in ka koya ka koya shehu inda kai waye zai wa ummar laya a shehu Muhammadu kara kula da ni in ba hanya daga nan har Madina ka daɗin hikima Allah ka horon balaga yabogun masoyi na ta kowace siga dauke hankali na ga wani sakar in yi birga ko wuya ko daɗi kar ta samun nawaiga dan madubin halitta ne madubin halitta request ga accepting kaji nema da samu ga gurin da duk mai nema a nan za ya samu wanda ya je garin ka ya shiga ta babu salamu ni ina nan a zaune ya batun saduwar mu ya annabi Muhammadu assalamun alaika siratal mustaqima da fa'ina ƙara kula ni sayyidul umma na jiga ta ne bayan kai waza na kama to gani na zo ka yardan ƙara yi ma bajinta madubin halitta ne madubin halitta na kira ka Ahmadu Mahmudi daure ka amsa umari ne saya mun Mustafa kar na kasa duk abin nema cikin kaɗa sa na riske sa na fake da kai annabi kar a kai kusa nesa madubin halitta kulin kuntin tuhibbuna Allah akwai bayani kun sani dai hawa sama bayyo sai da tsani duk mai san rabbu to ya buɗa dan addanani kai rabbu ya ce abu umbuwanin ka to mai ta kai ni kai kadai ka ishe namu ne madubin halitta sannu madubin rabbu angon Khadija kun kabin rabbu wanda ya barka shine a danja duk abin da ba annabi ko kuna yi ku canza ko kun ki a sannu ta zafurta ku ta karbar azaba rabbu yayi bayi dan su bauta gare shi gashi ya buya du a cikin su ba masani shi ya tsara tsarin anbiya usashi da sashi daga Adamu har izuwa madubin halitta madubin halitta kafi Isa ka zarce su Musa mukami katimin nabi'i na amursalai ma imami na gaban gaba babu gaban kainin na'imi sannu kairul kala'iki mai lage mai shirami madubin halitta da zuwanka ne Ahmadu duniya ta yi tsafta kai ka rushe gunkin su bal ka rushe na lata kuma ka rushe shirin shedan da gayyar arfta ka sanya ake bauta wa sarkin sarauta dun halitta ne madubin halitta wasu da
wahdatul kulliya mai taguwa mai buraka sayyidul kaunu dole gaban ka kowa ya duka wani mai isa kai ne ka jera ya dauka assalamu alaika ka yarda ni ma in ganka kama dubin halitta sa'ayi maka ya mai wani babban mukami laula ka taka ba dan kai ba kairul anami dukkanin kauniya musu bawu kai ne imami anya an gama daga kai babu sauran mukami ya rahufin rashi abu ne madubin halitta ka'idar rabu mai da baya ladama kai ka zo da zuwa ya hagin shikin islama wanda ya rike ka faɗa masa da shirya kama wanda ya barka shine zai yi babbar ladama har kiyama to gani na zo da kuka ya sirajul muniri sai na yabe ka ne annabi nake yin sururi kai na san ka ne ya da shirin madahuri ka kula na dan Allah kar ayi min nuguri madubin halitta ne madubin halitta jasadi ya ji daɗi an yabawa majidu rushi ya yi murna da sai alhamdu kulliyata na baka ya annabi Muhammadu duka karɓe na annabi dan isar al-asadu madubin halitta kai salatin da bai da kwatankwaci gun misali mai yawan da ya zarce yawa ya zarce misali ta sahabbai da ahlul baiti ya'ya ga ali dan isar shurrafa wa ƙara warware kulli madubin halitta ya kuma ahlul baiti